Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na karfe 6 da rabi agogon Najeriya da Nijar 5 da rabi agogon GMT da Ghana za ku ji cewa hukumomi a Philippines sun ce wutar da ta lalata gini mai hawa 5 a babban birnin kasar ta kashe mutum 11. Ƙungiyar Hezbollah ta ce babu makawa sai ta mayar da martanin kisan shugabanta. Gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da zanga-zangar kuncin rayuwa da aka fara a sassan kasar a jiya Alhamis. Gwamnati ta yi Allah wadai da shi, mutane waɗanda ba su je ba su gani ba an kuntata musu, an yi wa musu asarar dukiyoyi da sauran wasu kuma ma har sun rasa rayukansu har ma da jami'an tsaro. To yayin da a yau aka shiga rana ta biyu da fara zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya, matasan sun yi ikirarin cewa babu wanda yake ɗaukar nauyinsu. Ba wanda yake ɗaukar nauyin mu. Mutane na mutuwa da yunwa, mutane sun zama maroka, ba zaman lafiya, an kashe mana yan uwa, an sace mana shanu a daji. Mutane da yawa zaka haɗu da wani ya ce ma ya fi sati bai sa abinci a cikin shi ba sai dai ganye. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara da karanto maku labaran duniya. Hukumomi a Philippines sun ce wutar da ta lalata gini mai hawa 5 a babban birnin ƙasar ta kashe mutum 11. Masu kashe gobara sun kwashe sa'o'i 2 kafin su iya kashe gobarar da ta tashi a gundumar Binondo da ke Manila. Ana ci gaba da bincike kan musabbabin tashin gobarar. Ginin dina ɗauke da shaguna ne da gidaje a sama da ƙasa. Jirgin da ke dauke da fursunonin Amurka da Rasha ta saki ya isa birnin Washington. Yadda aka rika taɓi da murnar fitowar fursunonin daga jirgi kenan, shugaban kasar Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris sun gana da 'yan jaridar da Rasha ta sako a filin jirgi. Tun da farko dai shugaba Biden ya yaba da musayar fursunoni mafi girma tsakanin kasashen yamma da Rasha tun bayan kawo ƙarshen yakin cacar baka a matsayin wani salon diflomasiyya. Gaba ɗaya an yi musayar 'yan ƙasar Rasha 10 ciki har da yara 2 da 'yan ƙasashen yamma 16. An kai gawar shugaban Hamas Ismail Haniyeh wanda aka kashe a Iran ranar Laraba ƙasar Qatar domin binnewa a yau Juma'a. Manyan masu faɗa a ja ƙungiyar Hamas ɗin ne suka tarbi gawar a filin jirgin birnin Doha. Tun da farko dai a wajen jana'idar shugaban na Hamas a Tehran, shugaban addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewa Isra'ila za ta fuskanci gagarumin fushin Iran. Isra'ila dai bata fito a fili ta ɗauki nauyin kai harin ba, sai dai ta tabbatar da kashe kwamandan Hezbollah a Beirut. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Hezbollah ya yi gargaɗin cewa Isra'ila ba ta san irin haɗarin da ta sanya kanta ciki ba sakamakon kashe kwamandan Hezbollah a Beirut da shugaban Hamas Ismail Haniyeh a Tehran a ranar Laraba. A wajen zana'idar Fuad Shukur, mai taimakawa shugaban Sheikh Hassan Nasrallah ya ce Hezbollah na duba yiwuwar mayar da martanin hare-haren kan Isra'ila. أنا اليوم ما بدي أحكي خطابات وإنشائيات سأكتفي بجملة. Ya ce yau ba zan so na yi jawabi mai tsawo ba, amma jimla guda ce za na farta ita ce maƙiyanmu da masu goyon bayansu su jira martanin da babu makawa za mu mayar insha Allah. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila a shirye take ta kare kanta daga duk wani hari da za a kai mata. Amurka ta ce ɗan takarar jam'iyyar hamayya ne a Venezuela ya lashe zaben shugaban ƙasar duk da ayyana sunan shugaban ƙasar mai ci Nicolas Maduro a matsayin wanda ya nasara. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ne ya ce akwai ƙwararan shaidu da ke nuna nasarar Mr. Gonzales. Amurka da tarayyar Turai sun buƙaci hukumomin Venezuela da su fitar da bayanan ƙuri'un da aka kaɗa. Jagorar adawar kasar Maria Corina Machado, wadda yanzu haka ke ɓoye, ta yi kira da a yi gagarumin gangami a jibi Asabar. Este sábado, 3 de agosto, nos encontramos todos en familia. Ta ce wannan Asabar ɗin 3 ga watan Agusta za mu haɗu da 'ya'yanmu da jikokinmu da kakanninmu a matsayin iyalai guda da misalin karfe 10 na safe a dukkan biranen Venezuela. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Jirgin sama da ke dauke da fursunonin Amurka da Rasha ta sako a wani bangare na musayar fursunoni ya isa birnin Washington.
Shugaba Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris ne suka kasance a filin jirgin saman domin su gaisa da 'yan jaridar Amurka biyu da tsohon sojan ruwa da kuma babban mai sukar gwamnatin Rasha Vladimir Kara-Murza. Ga rahoton Raliya Zubairu. 'Yan uwa da abokan arziki sun rika tafi a lokacin da jirgin saman da ke dauke da mutanen su hudu ya sauka birnin Washington. Shugaba Biden da mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris na cikin waɗanda suka yi musu maraba a lokacin da Ivan Gaskovich da Alsu Kumarsheva da Paul Whelan da kuma Vladimir Kara-Murza mai sukar gwamnatin shugaba Putin suka sauka daga jirgin saman. Tun farko shugaba Biden ɗin ya yaba da musayar fursunoni mafi girma da aka yi tsakanin ƙasashen yamma da Rasha tun bayan kawo ƙarshen yakin cacar baka. Mr. Biden ya ce ya ji daɗin haɗin kan diflomasiyyar da aka samu daga ƙasashe da dama da ke cikin tattaunawar neman sulhun da aka yi da gwamnatin Rasha. Ita ma mataimakiyarsa Kamala Harris ta jinjina masa akan kokarin da ya wajen ganin an sako waɗannan mutane ta hanyar amfani da diplomasiyya. I'm very thankful for our president and what he has done. Ta ce ina matukar godiya ga shugaban ƙasarmu da kuma abin da ya yi a duk tsawon rayuwarsa, musamman kan abin da ya shafi waɗannan iyalai da kuma waɗannan ɗaiɗaikun mutane. Ya yi ƙoƙari sosai wajen haɗa kawunan ƙasashe ƙawayen Amurka wuri ɗaya akan batutuwa da dama, musamman akan wannan al'amari. Wannan wani misali ne na shugaban da ya fahimci muhimmancin amfani da diplomasiyya. 'Yan ƙasar Rasha 10 ne ciki har da yara 2 aka yi musayarsu da 'yan ƙasashen yamma 16 da kuma wasu 'yan Rasha da ake tsare da su a gidajen yarin ƙasarsu. Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To yayin da a yau aka shiga rana ta biyu da fara zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya domin kiran a kawo ƙarshen abin da masu zanga-zangar suka kira mummunan shugabanci. Ko ya jigogin zanga-zangar suka ga kamun ludayinta a ranar farko wato jiya Alhamis, kuma ina za a tashi a yau. Ranar farkon dai ta gamu da rikice-rikice a jihohi da dama, al'amarin da ya haddasa asarar rayukan wasu daga cikin masu zanga-zangar da kuma kama wasunsu da dama. Akan haka ne Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi jin ta bakin Comrade Awal Shi'ab, sakataren haɗakar ƙungiyar fararen hula na arewacin Najeriya waɗanda suke gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa. Alhamdulillah mutane sun amsa kira. Mutane suna cikin wani yanayi da za su bayyana damuwarsu amma ba su samu matakin da za su yi hakan ba. Alhamdulillah mutane kamar dama jira suka fito kwansu da kwakwatarsu. Kama da tijai, matan aure, tsaffi, yara, kowa ya fito da nufin ya gaya wa duniya halin da ke akwai na kwanci rayuwa. Alhamdulahi an yi wannan zanga-zanga cikin lumana an kuma kare. Kana cewa an yi cikin lumana amma kuma an samu hatsaniya da kone-kone har ma da zargin sace-sace a wasu wurare a lokacin ita wannan zanga-zanga. Gaskiya ne. To duk lokacin da ka haɗa mutane da nufin kowa ya zo ne hakokinsa na shafi zanga-zanga ta lumana. Ba ka rasa mutane waɗanda suke da mummunan yanayi, suke da mummunan manufa da za su go su nuna halin rashin tarbiyya, su nuna halin rashin ɗa'a ta hanyar kwace, sata, wasu ma kuma tarwata dukiyar al'umma. Alhamdulillahi jami'an tsaro sun yi nasarar dakile wasu daga cikin irin wannan barbulu. Idan ba za ka manta ba a shirar da muka yi da ku mun faɗa wa duniya cewa dukkanin mutumin da aka gan shi da makami ba nan bane jami'an tsaro su kama shi, mu da kan mu ci bada da sanarwa a kama shi. Abu na biyu, duk mutumin da ya zo shi da wata shiga ko zagin wani abu kuma da wata alama ta siyasa, wannan ba nan bane ba. Magana ake ta yancin dan adam, magana ake ta 'yan Najeriya suna shan wahala kuma suna matukar neman ɗauki wa gwamnati cewa ga halin da suke ciki. To amma ba ka ganin waɗannan bara gurbi sun shafa wa zanga-zangar taku kashin kaji? Ba wani kawai ai shi wanda yake na kirki da sunansa na kirki ba canza daga sunansa. To kenan a iya cewa kun samu nasara ko akasi? Mun samu nasara kaso 95%. Abin da ya fana faɗa ka shi ne na farko ba irin mutanen da ba gani ba. Ka zagaya ka ga tsaki, ka ga dattijai, ka ga matasa, ka ga mutane responsible, ka ga malaman jami'a, ka ga lauyoyi, ka ga mutane da dama. To Comrade Awal yau an shiga rana ta biyu ta wannan zanga-zanga da za a tashi. Mu da
duka Kano muka gudanar da samun ainihin wannan zanga-zanga ta lumana wanda da girma gwamnan jihar Kano ya sa dokar hana fita sakamakon abubuwan da suka faru. To alhamdulillahi muna nan bisa kan tsarin doka muna bin doka ba za a fito ba kamar yadda doka ta hana. Kuma sauran jihohin ma da suke makwabtaka da mu ko kuma waɗanda muke da haɗakar gamayyar kungiyoyi da su irin su Yobe, jihar Yobe da sauran gurare su ma suka duna makwabtanmu duk su ma za su yi ainihin wannan dokar domin tabbatar da aiki a cikin tsari. To a inda babu irin wannan doka ta hana fita fa? Za su gaba da kayan su. Ko mu kanmu da aka sa doka, amma wannan ba zai samu kasa fitowa kan yaɗa labarai ba, muna bayyana take mu tunda da farko in ka sa doka hana fita to baka sa dokar rufe mana bakin mu ba. Za mu fito ta social media ta kafa yaɗa labarai muna ƙara gaya mutane cewa su bi doka su bi gwamnati akan tsarin doka sannan kuma duk abin da ya ci haƙoƙinsu ne su fito su neme shi a cikin social media da inda ya kamata amma babu cin mutuncin wani ba taɓa ainihin kima ko darda wani a ci gaba da yin abuwa cikin da'a kamar yadda aka samu da shi. Comrade Awal Shu'aib, sakataren haɗakar ƙungiyoyin fararen hula na arewacin Najeriya waɗanda suka gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa. To game da wannan zanga-zangar gwamnatin jihar Jigawa ta sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24 har zuwa lokacin da al'amuran tsaro suka inganta. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi wanda ya bayyana haka ya ce sun ɗauki wannan matakin ne sakamakon abubuwan da suka biyo baya a zanga-zangar nuna rashin amincewa da tsadar rayuwa waɗanda suka haɗa da sace-sace da lalata kayan hukuma. Ita ma a nata ɓangaren gwamnatin jihar Katsina ta sanya dokar hana fita na sa'o'i 24 a ƙaramar hukumar Dutsen ma. Yayin da ta hana zirga-zirgar mutane daga karfe 7 na yamma zuwa karfe 7 na safe a sauran ƙananan hukumomin da ke jihar. To a bangare ɗaya kuma gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da tashin hankalin da aka samu a yayin zanga-zangar kuncin rayuwa da aka fara a sassan ƙasar a jiya Alhamis. Malam Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawan shugaban Najeriya ga kuma abin da ya shaida wa Imam Sale. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun da farko ya faɗa cewa a matsayin shi na zababben shugaba kuma wanda ya da tsarin demokuraɗiyya ya san 'yan ƙasa suna da 'yancin su yi zanga-zanga su fito su faɗi ra'ayinsu amma abin takaici da aka fito a sassa daban-daban an bige da abubuwan waɗanda ba su bane ya kamata a ce an gani akan tituna an bige da cin zarafin marasa galihu zubar da jini da kuma ƙoƙarin yin abubuwa da suke na rashin da'a da kuma rashin daidai. So wannan abun gwamnati ta yi Allah wadai da shi ganin cewa mutane waɗanda ba su je ba su gani ba an kuntata musu an yi wa musu asarar dukiyoyi da sauran wasu kuma ma har sun rasa rayukansu har ma da jami'an tsaro. Yanzu la'akari da yadda zanga-zangar nan ta gudana akwai wani yunkuri da aka fara a gwamnatance na ganin cewa an zauna da su masu zanga-zangar nan domin a tattauna da su a ji matsalolinsu. To ai tuntuni wannan zanga-zanga ce waɗanda kusan waɗanda suke shirya ta ba mutane bane da aka san su za a iya cewa sanannun fuska wasu waɗanda aka san su ɗin za ka ga ba ma a Najeriya suke ba suna wasu ƙasashe. Akwai wasu da yawa daga cikin su hatta mu a nan sashen Hausa na BBC mun yi hira da su suna nuna kansu 'yan ƙungiyoyin fararen hula da sauransu haka. Ba mu san da su ba domin kuwa kamar da na ce maka babu wani wanda ya fito in ba waɗanda aka tsinta su ma waɗanda aka tsinta ne a titi. So idan mutum bai fito ma ya yi abin da yake cewa shi ya yi imani da ya yi ba ta ina ne kuma za ka zauna da shi. Mu ba mu taɓa banzatar da koke-koken mutane akan cewa mutane suna cikin wani hali ba. Gwamnati ta sani kuma ana kokari duk da haka a ga cewa wani matakai za a ɗauka domin a samu sauƙin waɗannan abubuwan. Idan ka ga irin allunan da suke ɗagawa jiya a wajen zanga-zangan nan ɗaya daga cikin muhimman bukatunsu shine a dawo da tallafin man fetur kamar yadda yake a baya. Kana ganin wannan abu ne da gwamnatin tarayya za ta iya dubawa? A gwamnatance babu abin da musamman gwamnatin siyasa ba abin da za ka iya cewa ba za a yi ba domin mulkin jama'a ake yi. Amma akwai abubuwan da suke kusan mawuyacin abu ne. Yiwuwar su din akwai wahala ba wai dan ba a san a yi ba dan dai misali kamar ka ce ka za ka ɗebo ruwa ne daga rijiyar da ba ta da ruwa kafaffiyar rijiya saboda babu kuɗin da za a iya amfani da su a yi wannan abu. Yanzu masu zanga-zangan nan sun ce kwanaki 10 za su yi kuma yau ce rana ta biyu. Tuni sun fara zargin cewa gwamnati tana son hana su gudanar da wannan hidima tasu da kundin tsarin mulki ya ba su. Me za ka ce akan haka? Ato ai wato gani ya kori ji idan har mutane
suka ga abin da ya faru jiya din nan Alhamis a garuruwa daban-daban ka ce kuma za ka ƙara yin zanga-zanga, ba na jin an yi aiki da hankali, domin in ma wani ɓacin rai ne jama'a sun nuna, kuma kamar da na ce gwamnati ta riga tana ƙoƙarin ta ba a kwance take ba. Malam Abdulaziz kenan ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To yanzu karfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'at Kabirin ki gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC, za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, za kuma mu kama ku labarin wasanni. Madalla, wasu ƙwararru masu zaman kansu kan fannin abinci sun ce ana fama da matsananciyar yunwa a sansanin 'yan gudun hijira da ke ɗauke da mutane kusan 500,000 da ke birnin El Fasher. Yakin da aka kwashe watanni 16 ana yi a Sudan ɗin ya kawo tsaiko ga shigar da kayan agaji a yankunan da ake gwabza rikicin. Ga rahoton Muhammad Anur Muhammad. Yawan barna da tashe-tashen hankali ke haifarwa El Fasher yana da girma da kuma ban tsoro sosai, in ji masu nazarin, tare da bayyana yadda yawan jama'ar